Harka da mahali ba komai lokaci ne, yanzu za a fara ba a yi komai ba. Yace saka na zubar da hawaye lalle sai ya zubar da kwalla. Bayan ya gama zubar da kwallar, kwakule idanuwan sannan tura shi kiyama. Kar ku yi gaggawa. Uga yanzu aka za mu ci gaba da zama kenan, ba mu da wani amfani. Ba zama za ku ci gaba da yi ba, ban kuma ce ba ku da amfani ba, kuna ƙoƙari sosai. Abin da za a yi shi ne, shi rami idan za ka shiga kafin ka shiga lalle sai ka duba zurfi da faɗinsa. Sa'ai ma ba mutum ba ne da za ka iya kashe shi lokaci ɗaya, amma dai mutuwarsa ta rataye a kaina. Aikin da za ku yi shi ne dare da rana ku kula da motsinsu. Na san shi ma duk inda yake hankalin sai na kaina. Lalle ku kula da shige da ficensu ko ta halin kaka. Za a yi aiki daidai gwargwado kamar yadda ka faɗa, ba za a ƙetare iyaka ba. Haka nake so, haka za a yi. Abu na gaba shine kuɗi sun yi ƙaranci gaskiya a aljihu yanzu. Ba kuɗi a akawun dina, dole yau a samar da kuɗi. Ta wace hanya kake ganin ya kamata a fara neman su? Akwai kayan da za ku kai sansanin Goje Isa, a can za a yi cinikin kayan, ku tarkato sauran yara ku tafi. Saboda tafiyar ko kaɗai ta yi muku girma, ku tsaya ku kasa ku tsare a gama cinikin. Idan an kammala a yi percentage, ku ba su nasu, ku taho mana da namu. Sannan da daddare akwai inda za mu tafi. An gama faɗa ta ka cika da jagwa. Za ku iya warewa. Haram yake in kayo cuta, haram Suma zo lan aike ka. Ka iya cire kuɗi a banki ko? Aikin layya. Aha.